babanta daga Allah ba sai babanta yadda Allah ya kai duniya da lahira babu wani mahaluki da Allah ya gaba ya kai bai sai babanta ne tana yi ya ce ya ga Allah wani kana da oho wani ne jajin kore oho mahaifinta ne je zauna ya ga Allah suka gaisa da Allah hannu da hannu suka yi da Allah suka yi magana baki da baki da Allah Allah ya rubuta shi ya ji Allah a cikinsa Allah ya ji wancan Allah a cikinsa to ba wanda in ka kamanta su mutane ne kai mutum ne su mutane a ƙarya ne an kai mutum da su a mutane ne an kuma su mutane ne to kai ba mutum ba ne ka san ɗaya dalili mahaifinka shi ne ya je hau kan kujerar kudin tsarin mulkin kudura kuma da takai baban da ya zauna a kan wannan kujerarsa mahaifinka shi kadai ne ɗan da Allah ya taɓa haifa a taɓa kaka baya juyawa baya amma ina kallon abin da yake bayansa mahaifinka shi kadai ne Allah ya ce duk ce ta duniya da rayuwa ina hannunka baban da ne ya ji wasu mala'iku ya ji wasu mala'iku baban da ne malamin annabawa baban da ne gatan mutane baban da ne limamin mala'iku limamin aljanu baban da ne gatan dabbobi da mutane wata ya kaci ta wata masarakiya ce ke masaraken hali wata masarake mai sarakunan kaya wata masarakiya ce mai masaraken kallo yar masaraken annabi Fatimatu sirkar Fatimatu ke Fatimatu sirkar ki Fatimatu ke ce Aliya mai sunan Allah ke ce Aliya mai sunan manzan Allah ke ce Aliya mai sunan mijinta ke kadai ce macen da ba a yi mata kishiya macen da ba a yi mata kishiya sai da Fatima ce haka ta gada gurin kakanta sai da Amina ta koma ga Allah ba a yi mata kishiya ba haka za ta sai da Khadija ta koma ga Allah ba a yi mata kishiya ba to sai da Fatima macen da ba ta haila ba ta nufasi ko yanzu ta hanyar zage sallah duk matan duniya ina suka rago ya ka ji ta mai suna da yawa za ka iya lissafawa tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ki ya asiya ya makaruma ya rabiya ya masriya ya imaniya ya sharifiya ya adabiya ya kakabiya ya tabiya ya shasuba ya asima ya farida ya farida ya ruqayya ya da amincin Allah har tabbata ga mutum da ake kiyama fifitacciya mutuntacciya amintacciya kasantacciya yardacciya wadda Allah ya yarda da ita mutuntacciya mai daurin aure guda biyu ita kadai ce mai daurin aure biyu ko mace ta daurin auren kadai ne duk duniya ya yi rawa da mace ta daurin auren ta fada Allah dan girma a fada Allah aka yi auren dan girma a fadar manzon Allah an yi auren tsira da amincin Allah ya kare tabbata a gare ki